وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو أشرنا لغا وطن شوال shekara 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yayi daidai da 22 ga watan 5 shekara 2022 in ba manta ba jiya ranar asabar mun fara daura na wannan littafi mai albarka al-urjuzatu al-mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariyya na Ali bin Muhammad ibn Abil Izzi al-Hanafi. Jiya mun koro karatu a ciki bakin gwargwado mun yi mukaddima da sauran an gabatarwa. Bayan mun gama karatu an yi tambaya cewa tunda an yi magana akan Halimatu Sa'adiyya shin ta musulunta ko bata musulunta ba. Abinda ya bayyana cewa Halimatu Sa'adiyya ta musulunta. Malamai daga ciki hakim ibn Hibban ya koro bayanin cewa ta musulunta. Daga ciki kuma akwai ibn Abdul Bar shi ma yayi magana akan cewa ta musulunta. Ibn Qayyim Jawziyya a cikin Zadul Mi'ad ya koro cewa an yi sabani suna ganin cewa ta musulunta, suna ganin bata musulunta ba. Amma dai abinda yafi bayyana cewa Halimatu Sa'adiyya da ita da mijinta sun musulunta. Mijinta me sunan shi ma? Al-Harith bin Abdul Uzza wanda ke mai alkunya da Abu Kabsha. Duka sun musulunta kamar da wata nakalu aka nakalto cewa sun zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi suka bashi labarin halin suke ciki na fari rashin ruwa. Daga nan suka musulunta suka musulunci hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci wannan saboda haka abinda ya tabbata kenan ko abinda ya bayyana kenan karara cewa Halimatu Sa'adiyya ta musulunta da ita da mijinta. نعم عبد العزى الحارث بن عبد العزى sunan Halimatu Sa'adiyya abin mijin Halimatu Sa'adiyya kenan. Baiti nawa ka waye hadda baiti nawa ka hada ce ka hada ce duka kenan okay an bi ka sauran daya dama mun sha ko to fadda sewa kai maka hada albarnawi ka hada cina gida ma ina kan hada ne to masha Allah kai fa ne da kai ka hada cina to kai da gida ne jami'a kai fa bin jawi na kika littafi wace wanda ka bada wanda aka yi jiya to alkandawi na bakwai to alhamdulillah abin da ke so a yi kokari a danga haddan nan saboda lokaci ne idan mutum ya sami daman hadda ya kamata yi abu lokacin ya zo maka ba za ka sami daman hadda ba
mun fahimta jiya mun tsaya baiti na 11 thumma abu talib al-ammu kafal khidmatahu thumma ila sham raha shine baitin da muka tsaya cewa sannan abu talib babbansa kenan ya rike shi ya rike hidimansa thumma ila sham raha sannan suka yi tafiya zuwa sham da shi da babbansa mun karanto bayani akan wannan yace wa zaka ba'da amithni ashar wa kana min amri bahira mashtaha kuma wannan ya kasance a cikin shekara 12 daga rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa kana min amri bahira mashtaha ya kasance a wannan lokacin ne al'amari na bahira shi wannan arrahibi bahira kenan ko ne bautan Allah in wannan aka samu a Basra ko gab da Basra lokacin bayanin ya shahara yanda yake shi wannan bawa Allah kamar yadda muka ji ajiye cewa da baya ma idan ya ga Larabawa sun taho daga Makka sun tafi kasuwancin su ba ruwan shi da su amma lokacin da aka zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga dan saurayi gashi ne ga alamomi wasu mai alamomi tare da shi sai sauko har ya masu abinci bayan ya masu abinci ya ba su labarin cewa wannan yaro fa zai kasance a tare da shi akwai sha'ani mai girma saboda haka a koma da shi domin wannan ba abin da za a tafi da shi bane kar a zo wani maki daga cikin Yahudawa zo ya fake shi ya kashe shi wannan shine abin da ya faru a cikin wannan tafiya cikin wannan tafiya an sami tasbilul ghamama lahu in wanda girgije yake masa duk inda manzo Allah yi girgije mashi inuwa wannan alama ce ta cewa ba karamin mutum bane ko girgije duk inda kai kawai bika sannan kuma mailu shajara ita ma itaciya da ta ga ya taho kusa da ita ta gana cikin jin zafin bala'i ta karkato ta inda inuwanta za ta zama ta mai inuwa ita ma ta karkato masa wanda ya faru a cikin mai a cikin wannan tafiya wani lokaci da ga kuskure a cikin wasu malaman tarihi suna kawo shi a cikin mai tafiya ta biyu an fahimta sai ce wasara nahwa shami ashraful wara fi ami 25 dhkura li ummina khadijatin muttajira wa ada fihi rabihan mustabshira wasara nahwa shami ashraful wara mafificin halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi nahwa shami ma'ana fuskantar sham jihatu sham kenan ya tafi bangaren sham ya fuskanci sham da tafiya kenan fi ami 25 a cikin shekara ta 25 uzkura ka ambaci wannan kaka ji tsoro ka ambata wannan shine abin da ya tabbata cewa lokacin da kai shekara 25 ya tafi zuwa ina zuwa sham in muka kalla zuwa sham din sa na farko da ta biyu tsakanin su shekaru nawa na 13 shekaru 13 saboda wancan ya tafi ya dan shekara 12 wannan ya kuma tafi yana shekara 22 in ka hada yawa 25 mun fahimta me ya tafi wancan ya tafi tare da babbansa wannan kuma li ummina khadijatin muttajira ya tafi domin yin kasuwancin maman mu khadija wa'ada fihi rabihan mustabshira ya dawo a cikin wannan tafiya wannan kasuwancin rabihan yana mai samun riba mustabshira yana mai bishara da jin dadi wannan kasuwancin da yayi abin da larabawa ba su taba yi ba su larabawa suna da wani kasuwanci amma ba su da kwarewa a lokacin za su tashi daga makka su je sham su siyo kaya su saida in ya kare su kara zuwa su siyo kaya su saida shi kuma da tashi zuwa sai kayan makka sai kan mutanen sham suka saya sai wani su sai kawo mutanen makka sai aka game aka gashi yanzu ne aka kasuwanci da hauka ake yi duk wahala ake yi ka tafi kudin da ka wahalar da kai babu komai a ciki dawo wannan shi lokacin ka sai kaya amma manzo sai ya fara masa wannan dubara ya sai kayan tunda su suna da kayan da sham suke bukata sai su sai kai musu ka siya kaga an sami riba da kuma siyo nasu na sham din wanda makka suke bukata sai da kuma sai zamo riba na Khadija ta ga wannan riban ya kai makura ta ga tunanin shi ba dan karamin tunani bane
daga nan ne ka tabar tunanin cewa wannan bawan Allah kuma ka san ita mai dukiya ce mazaje take sawa suna mata kasuwanci wannan kuma tafiyar da aka yi ya tafiya ne da wani wanda ake ce mashi Maisara cikin yaran Khadija da suke sa kasuwanci ya tafi da Maisara ne zai bata labari cewa ga abubuwan da ya gani fa tare da wannan bawan Allah kuma sannan ga riban da aka samu mai dimbin yawa mun fahimta saboda haka ya tafi wannan tafiya da wannan kasuwanci na Nana Khadija bintu Khuwailid kafin ya aure ta da yan kwanaki saboda haka sai ya dawo da riba mai yawa wanda larabawa da ba su sami kwarewa kan wannan ba sai sanadiyar manzo Allah sun suka samu wannan kwarewa saboda haka da aka tafi wannan kasuwancin aka dawo malamai suka ce duka shekabanan wata ɗaya ne da dawowansa a kaman wata biyu na manta kaman ba da ruju'i bi shahrain haka suka ce bayan ya dawo daga Sham din nan da wata biyu sai maganan aurensa da Khadija fa kana fihi aqduhu alaiha shine malai ke cewa ya kasance kulla auren shi akan ta a wannan shekaran fihi mana fi zakal am ya dan shekara nawa 25 a wannan shekaran aka kulla aurensa a cikin wannan shekara wa ba'dahu ifda'uhu ilaiha kuma bayan kulla auren sai aka yi tarewa namiji da mata zuwa gare ta ma'ana yi tare da matarsa duk dai mai bayan auren idan ba ɗauki tsawon lokaci ba a yi irin na Aisha radiyallahu anha ba kasan Aisha an kulla aure a ina a Makka mun fahimta amma sai da aka hijira zuwa Madina ya tare da ita mun fahimci wannan kaga shi da kibe tsawon wasu kwanaki ko tsawon abanan lokuta masu yawa amma na Khadija radiyallahu anha saboda haka an yi auren ba tare da abannan ba shine malamai suka ce lamma akhbara Maisara Khadija radiyallahu anha ma akhbaraha an annabi sallallahu alaihi wasallam min sidqihi wa amanatihi lokacin Maisara ya ba Khadija labarin gaskiyarsa da amanansa wa husnul khulqihi da kikkiawan halittansa bana halayensa ba'athat ilayhi sai ta aika zuwa gare shi wa aradat nafsaha alayhi ta bijiro masa da kanta cewa zai yi aure na misali yanzu za a ce da Hausa wa kanat awsat nisa quraish ta kasance mafi tsaka-tsakin matan qurayshawa nasaban wajen nasaba mata daga nasaba wanda ke ba nasaba kaskantacce ba ta daga cikin nasaba mafi tsaka-tsaki wa azamahunna sharafan ta daga cikin suka fi su daraja wajen mai daraja a wajen larabawa wajen mutanensu wa aktaruhunna malan kuma ta daga cikin suka fi su yawan dukiya wal kull kana harisan ala an yatazawwaja min Khadija yace dukkan su larabawa sun kasance suna kowa na jin yana da matukar son a ce ya auri Khadija radiyallahu anha law taqbal la ta karba falamma qalat dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dhakara dhalika al a'mahu lokacin man sallan aka bashi labarin abin da Khadija ce sai ya kira babbannin sai ba su labari an fahimta fa kharaja ma'ahu ammuhu Hamza sai ya fita da babbansa Hamza hatta dakhala ala Khuwailid har suka je wajen Khuwailid babanta kenan bin Asad Khuwailid bin Asad suka tafi zuwa ga Khuwailid dan Asad fa khatabaha ilayhi sai ya nemo manzo Allah sallallahu alaihi auren Khadija zuwa ga babanta fatazawwajaha alaihi salam sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta inji wannan ko da ma an tambaye Hamza da kai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babba yace na fi shekaru amma ya girme Allahu akbar saboda darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace na fi shekaru amma ya girme ni na can baya ba nasaba idan ban manta ba nasaban ta kamar za su haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Abdul Manaf ne ko abin nan na manta ne ko Qusayyi na manta bayina kamar Qusayyi ne kamar daga Qusayyi za su haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun fahimta na saboda haka wannan abin da karanto a cikin sira na Ibn Ishaq ya karanto wannan wa Ibn Kathir fi
annabawan siratul annubuwa. yace wa kana sadaqu sayyida khadija 20 bikra wa kanat awwalu imra'atun tazawwajaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa lam yatazawwaj 'alayha hatta matat. ana sadakin ta kasance kaman kwargwadan na mata guda 20 ma ta kasance farkon mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma bai aure ta mata ba har sai da ta rasu bai kara aure ba. qala ibn jawzi fazawwajaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa ibnu 25 sana. ibn manzo sallallahu ya aure ta yana dan shekara 25 wa khadijatu yawma idin bintu 40 sana. yake cewa ita kuma khadija tana yin shekara nawa 40. wannan shi ma yin sabani kamar yadda ibn kathir ya kawo cikin al-bidaya wan nihaya ya kawo cewa hakim an-naisaburi yayin abanan bai haƙi ya rawaito daga hakim ko yana kalto daga hakim cewa khadija lokacin da manzon ya aure ta an yi sabani wasu na ganin tana yar shekara 38 wasu suna ganin tana shekara 25 kaman shi wasu suna ganin wannan sai dai shi ya rawaito wancan maganan guda biyu 38 da kuma mai 25 ta kuma rasu tana ɗan shekara shi ma an yi saɓani wasu na ganin tana shekara 55 wasu na ganin tana shekara 50 daidai mun fahimci wannan saboda haka wannan akwai saɓani mahallin saɓani ne cewa shekarun Khadija lokacin da ka aure ta wasu na ganin shekaru ne 38 ko 25 wasu suna ganin 40 kamar da muka ibn Jawzi a nan gurin ya sarraha a cikin littafin sa Al-Wafa bi Ahwal Mustafa. mun fahimci wannan na'am alawai suka ce wa kanat Khadijatu qad tazawwajat qabla an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi rajulayn. Khadija ta kasance ta yi aure da mazaje guda biyu kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-awwal Abu Hala wasmuhu Hind. na farko shine Abu Hala. da an yi sabani shi ma wajen jeren giyan wannan wasu na ganin ta fara auren wancan ne kafin Abu Hala din. ta aure na farko Abu Hala shine ismuhu Hind. wa qila Malik bin Nabash wasu na ganin sunan shi Malik bin Nabash mana Malik bin Nabash suna ganin wani sunan shi kenan. fa waladat lahu Hindan wa Hala ta haifan masa dan da Hind da Hala yace wa huma zakaran dukan su maza ne. to bayan ta aure wannan a wajen wannan ruwayi kenan in ta zo a wannan gurin sai bayan wannan fa tazawwajat Atiq bin A'id ta aure Atiq bin A'id shi ma mijinta ne ta aura kafin abin nan al-Makhzumi fa waladat lahu bintani ismuha فولدت له بنتا اسمها هند. ita ma ta haifar masa ya sunanta Hind. wa minhum man qala annaha tazawwajat Atiq qabla Abi Hala shi ma na ya kawo yace daga cikin sakon suke cewa ta fara aure Atiq bin kafin Abi Hala. muna tare na to wannan shine a takeice akan abin da shafi auren Khadija radiyallahu anha bayan kafin ta aure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. sai yace wa wilduhu minha khala Ibrahima wal awwal al-qasim hadha at-takrim wa Zainab Ruqayyah wa Fatima wa Kulthum lahunna khatima wa Tayyib at-Tahir Abdullah wa Tahir at-Tayyib Abdullah wa qila kullu ismin li fardin zahi wa wilduhu minha khala Ibrahima yace ƴaƴansa duka daga gare ta ne ma'ana daga Khadija. ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan su daga Khadija ne khala Ibrahima sai kawo harful istisna ana istisna'i da khala sai ce banda Ibrahim saboda shi Ibrahim dan Mariyatul Qibtiyya ce sai ce fal awwalul qasim hada takrimi wanda waka ce fal awwalul qasim haidu takrimi na farkon shine qasim al qasim
hada takrim wanda ya sami rabauta na karamci. Allah suka ce mai karamcin da ya samu, suka ce saboda manzo sallallahu yayi alkunya da shi, sunan shi Abul Qasim, kuma shi alkunyan sa Abul Qasim, shine ma'anar takrim din. sai ce wa Zainabun Ruqayyatun wa Fatima, da Zainabu da Ruqayya da Fatima, wa Ummu Kulthum da Ummul Kulthum lahunna khatima, ita ce cikon su. wa Tahiru Tayyib Abdullahi, da kuma At-Tahir At-Tayyib, duka laqabi da ke ma Abdullahi, shine wa Tahiru Tayyib Abdullahi da Tahir Tayyib bawa Allah. wa qila kullu ismin li fardin zahi, wasu malamai suka ce a'a At-Tahiru sunan dan manzan Allah ne mai zaman kansa, At-Tayyib sunan dan manzan Allah ne mai zaman kansa, sannan Abdullahi shi ma sunan dan manzan Allah ne mai zaman kansa. shine ma'anan wa qila kullu ismin li fardin zahi, ma'ana wasu malamai suka ce dukkan da Tahir da Tayyib da Abdullahi suna ne wanda yake akan wani dukkan wani mutum mai cin gashin kansa, ba tare da cewa an hada su ga mutum ɗaya bane. Muna tare? Ana wasu na ganin cewa wannan sunayen ƴaƴan manzo Allah ne, amma dai wannan magana ne wanda suke marjuhiya. An fahimta? Qala ibn Abdul Barr yace wa akthar ahlun nasb anna Abdullah bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa at-tayyib wa huwa tahir. Ibn Abdul Barr ya tabbatar cewa me duka abane ne na Abdullah da. Mun fahimta? Duka mana wannan sifa ce na Abdullah da ake bashi. وقال نسبة على ابن عبد العزيز الجرجاني ثم عبد الله وكان يقال له الطيب والطاهر. shi ma Jurjani yake cewa sannan shi Abdullahi ya kasance ana ce masa at-tayyib at-tahir, wa qala hada sahihun wa ghayruhu takhlitun. wannan shine gaskiya, shine daidai cewa at-tayyib da tahir duka laqabi na Abdullahi. wannan shine daidai. yace kishiyarsa kuma menene rudi ne, ma'ana ba daidai bane. mun fahimta? yace wa huwa al-qawl alladhi ikhtarahu ibn qayyim thumma walad lahu Abdullahi wa hal huwa at-tayyib wa tahir aw huma ghayruhu ala qawlayn was sahih annahuma laqaban lahu wallahu a'lam. haka ibn qayyim yace yake cewa san zaka haifa mashi Abdullahi, sai ce to shin shine tayyib tahiru koko sunaye na wasunsa, sai ce amma maganganu ne guda biyu. ya ce wanda fi inganci shi ne cewa annahu ma laƙabani lahu, cewa dukkan su laƙabin Abdullahi ne, wallahu a'lam, Allah shi fi sani. wannan zalimi ad ibn qayyim da zai kawo wannan. mun fahimci wannan? wannan shi a takaice. sai abu na gaba, nasaban nan abana kai wannan ƴaƴan manzon sun laka ambato ya jerin su yake, an yi sabani kamar daga mala ya kawo go wa walduhu min ha khala ibrahima, to ka caka kala ibrahim shine karami dama ya cire maka shi, sai ce fal awwalul qasim hada takrim, ya zama kenan qasim shine farko. wasu kace daga nan sai zainab, daga nan sai abdullahi, daga nan sai ruqayya, daga nan sai Fatima, daga nan sai Ummu Kulthum. wasu muka ce a'a, daga Qasim, Abdullahi, Ruqayya, abanan Zainab, Ruqayya, sannan Ummu Kulthum sai Fatima. wasu muka ce a'a, daga Qasim sai Zainab sai Abdullahi. wasu ma suna ganin Zainab ita ce ma babba. to an yi sabani a cikin wannan jerin giyan abana dinsu, amma dai abin da ya dan fitowa a cikin dan binciken da na yi a yau din shi ne jeran giya abin da ya fi shi ne Alƙasim, Zainab, Abdullahi, sai Ruqayya, sai Ummu Kulsum, sai Fatima ita ce karama. wani shi ne abin da na gani a cikin abin da an fi gani wanda malamai suka dan yi bayani a kai, cewa Fatima ita ce karama a cikin jeran yin ƴaƴan wa Khadija. mun fahimta? shi Qasim an yi sabani shi ma wayo shi ya rasu. wasu na gani ya kai shekara 2 ya rasu, wasu na ganin a'a amma ya iya tafiya sanin ya rasu, wasu na ganin ma ya kan takin ya hawa doki sanin ya rasu. amma dai
amma ne tabbatar maka cewa bai wani girma ba dai kenan ya rasu shi ma Abdullahi haka ya dade shi ma ya rasu amma duka matan gaba ɗaya sai da su lokacin da manzo Allah ya zama annabi kuma duka sun bi ne addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma yaran mazan duka sun rasu nan kanana mun fahimta zamu ji magana kansa wannan din ita Zainab radiyallahu anha an aura ta zuwa ga dan khalinta mana dan khaluha Khadija ta dan uwa to yana da dan shine Abul As sai aka aura mashi Zainab shine mijinta mun fahimta sai aka aura ma Uthman bin Affan Ruqayya sai ta rasu sai aka kara masa wa Ummu Kulthum shi kuma Ali bin Abi Talib ya auri Fatima mun fahimci wannan shine abin da shafi auren su sai malai ci gaba ya ce wa kullu fi hayatihi zaqul himam wa ba'dahu Fatimatun bin Isti'am wa kullu fi hayatihi dukkan su a cikin rayuwar manzo Allah suna zaqul himam kaddara ta mutuwa ta diske su dukkan su a cikin rayuwar manzo sallallahu kaddara ta mutuwa ta diske su wa ba'dahu amma bayansa kuma wani ta rasu bayansa Fatima bin Isti'am da rabin shekara wata 6 ana muka kalla tun daga mazajen da matan duka sun rasu kafin manzo Allah ya rasu duka sun riga shi tafiya Fatima ce riga ta rasuwa ita ma tana yin rabin shekara ita ma ta bi shi Allahu akbar mun fahimci wannan Uthman da ya aure Ruqayya ta haifa mai da Abdullahi sai ta rasu radiyallahu anha Ummu Kulthum ne ban bibe tarihin cewa ta haihu ko ba ta haihu ba wanda ma ta haihu sosai ita kuma waccan Zainab ita ma ta haifiwa al-Umama wanda manzo sai ya sallah da ita ko yana da shi ita hannunsa ya sallah da ita mun fahimta amma su kuma ban bibe tarihin su ma sun girma sun haihu Allahu a'lam wannan hada jama'a wannan hada kenan dukkan sun rasu kafin rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Fatima ita kuma ta bi shi da rabin shekara waɗanda yake cewa zaqul himam yace asabahumul maut fi hayati ma'ana dukkan su mutuwa ta same su a rayuwarsu wal himam yace huwa al maut wa qila huwa qadaru al maut wal qada'u ana nufin cewa kaddara na mutuwa da mai ta hukuncinsa ma'ana hukuncin da Allah ya hukunta mutum ya rasu hadisi ya tabbata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya tabbata wanda Imam Bukhari ya rawaito radiyallahu anhu an Aisha radiyallahu anha take cewa aqbalat Fatimatu tamshi ka anna mishyataha mashiyun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam Aisha take rubuto mana cewa Fatima ta fuskanto ta taho tana tafiya irin na babanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tafiya irin na babanta shi za aka ce Fatima tana da cikin kamar da manzon Allah inda ka sabbi kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen mu'amala da wasu abubuwa to Fatima kan ka ta kawai an samu radiyallahu anha tana tafiya irin na babanta فقال النبي صلى الله عليه وسلم sai manzo sai yace marhaban bibnati muna cewa maraba da Hausa ko maraba da yata aka miki cewa Hausa thumma ajalasaha an yaminihi aw an shimalihi manzo sai zo ita ko da bangaren damansa ko bangaren hagunsa Aisha ta manta bangaren hagu ne ko bangaren namai sai aji radiyallahu anhuma mun faida yanzu sanan yana da takrimi ƴaƴansa ma in suka taho za ga tarbe su zo taho da su an fahimta Allah ya kiyaye kaga manzo Allah kenan yana karantar da mu wasu abubuwan da ya safi mai mu'amala da mutum da ƴaƴansa sai ya take ce mana thumma asarra ilaiha hadithan fabakat kawai sai manzo Allah ya mata magana na rada nake cewa da Hausa rada ko ya rada mata magana yayin magana a sirrance babu wanda ya ji abin da yake kawai sai aka faɗuwa ta fara kuka
tana kuka fa bakat fa qultu laha sai nace mata lima tabki me yasa kike kuka thumma asarra ilaiha hadithan fa bahikat sai kuma ƙara mata radan magana sai ka ci gaba da dariya fa qultu aisha tace he nace ma ra'aytuka al-yawmi farhan aqraba min huzni shi ba taba ganin farin cikin da yake kusa da bakin ciki kuma ya bayyana karara irin yawa yanzu take kuka fa kuma yanzu sai dariya mun fahimci Aisha radiyallahu anha kaga tana da lura sosai fa sa'altuha amma qala ya tambaye wani ya fada miki ne kike kuka a farko kuma ya fada miki baya kike dariya fa qultu okay fa qalat ma kuntu li ufshiya sirra rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tace ni wallahi ban zama zan iya bayyana sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta ubida annabiyyu sallallahu alaihi wasallam halu na karbaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa sa'altuha sai tambaye ta Aisha dai bata manta ba saboda zakiya ce sosai da kwalwa ce ba irin mata ne wanda da ayi abu kawai ta manta ba fa qala yace asarra ilayya abana mun sai sirranta magana ta farko yake ce mata inna jibrila kana yu'ariduni alqur'ana kull sanatin marratan wa innahu aradani ama marratayn abana mun da mata sirri cewa kin ga malaika jibril yana saukowa duk shekara mai sauki alqur'ani so ɗaya ke man duk shekara to wannan shekarar yayi man maimakin qur'ani so biyu mun faida yace wala ara illa hadar ajali ina ganin babu wani abu nake gani face ajali na yazo mana mutuwa yazo min kai kenan mun faida wa innaki awwalu ahli baiti lahiqan bi kuma kece ta farko daga cikin mutanen gidana da su fara dina har ce kuka ba babanta ya ba ta labarin zai rasu ke mara ki rasu ke ce zaki bi ni sai kuka mun fahimci wannan dole ka ba shi labarin manzon Allah zai ya zo rasuwa ai zaka ji kawai duniya ko ba daɗi ko ba ka ba iyaye mutum masu rasu ma ya ji ma ba daɗi ina kuma ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa duk wanda aka mai mutuwa ya tsaya na wani kururuwa yana ya gan gashin kansa yana fisga yana yayi tufafin sa wai shi da burbakin ciki amma yayin baban shi rasu ko yayin shi ta rasu to ita sahabbai su ya suka rasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ba ta rasuwa irin wannan ba ba za ku maimaita ba yasa idan ma bakin ciki ya kama ka na rasuwa to ka kaito rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kaga cewa ka sami sauki saboda wancan yafi zafi wannan zafin sa ko yanzu ne in ka zauna kai tunani akan rasuwar manzo Allah za ka yi kuka an fahimta sai dai mutum bai da tunani mai kyau to shine za ga bai yana ganin ba wani abu bane kaman Dr. Gumi Allah ya kiyaye wai zakin da aka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Sokoto sai sun dake abu mai karami su dauka shi babba abu wadan karami abu zaki manzala da aka yi ba irin wannan mutum ba san rayi zai kasance ba wai zaki manzala wai karamin abu ne babban abu shine wai shine kawo ai Allah a cikin alqur'ani ya ba mu labari cewa yahudawa sun ce wa qalatu yahudu yadullahi maghlula kaga maimayin abubuwa ne amma kun ba musu komai ba misali irin wannan abubuwa ya kawo irin wannan abubuwan ai su mutuncin Allah ya mutuncin manzala haka ne amma mu yanzu wannan abu ne karami mu a wurin mu ba karami abu ne babba ne jibgege mun fahimta mun ta tashi ba karami abu ne kaga wannan na ga cikin kuskuren da Dr. Gumi yayi a cikin wannan hadisa da ta faru mun fahimta kaga hauka kan hauka abu guda biyu daga cikin kuskuren da malamai suna fada wasu kaga shine fara cikin wannan kuskuren yana ganin zaki manzo ba wani babban abu bane mun fahimta ba wani babban abu bane dan karamin abu da suka ci su girma mashi da yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi sannan wasu malaman kuma yake wasu suna cewa dan Allah kun musulmi ta zagin Annabi Isa kaga wannan hauka ne shi ma wannan mahaukaci ne dan Annabi Isa kai ne kirso shine gona ka ne namu ne yanzu kana magana cewa wai ba ta cin mutuncin nasu ba bale abin kai wai nasu inna lillahi wa inna ilaihi wannan kuskure ne hauka ne saboda haka malamai sun kashi a cikin wannan hadisi za ga wani mahaukaci bai da ilimin komai mai kun yi shiru sai ga yana sai bambaro na abu kuma daban saboda maganar cewa zaki Annabi Isa
ka ce wai kana son ka nuna cewa wai musulmi masu malaka ba su zagi annabi Isa wannan nuna cewa kai mahaukaci ne ya kamata a kama ka a kai kurkuku a daure ka sai an kai ka sakadiri an maka magani sai a sake ka saboda me kana kamanta wani abin da ya kama da abin da aka yi ne kana nuna shi irin karamin abu ne shi ma ba karamin abu ne da yan uwa cin mutuncin manzan Allah ko ba manzan Allah bane sallallahu alaihi wasallam ko da wani manzan ne daga cikin manzanni na baya kace mutunci shi kace mutuncin manzan Allah ne duk wani annabi da ka dauka guda ɗaya kace mutunci shi kace mutuncin mu ne gaba ɗaya hadisi da muna ganin kana cin mutuncin Allah ne da masalan da manzan sa an fahimta haka wanda ya kafirce da annabi guda ɗaya ya kafirce da sauran dukkan annabawa mun fahimta saboda ka wanda ya zage manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zage annabi Isa ya zage annabi Musa ya ci mutuncin duk sauran annabawan su a baya mun fahimci wannan ba karamin abu bane sai dai mutane kamar ce sun kashi ko akwai ahlus sunna wal jamaa shine idan an zage manzon sana karamin abu ne ba karamin abu bane wanda zage manzon Allah mai hukuncin sa shine kisa ko ya tuba shine bayanin muka je ko sannan su ya kashe shi gwamnati ko mu ce hukuma mun fahimta hukuma za ta da mataki a kansa saboda me ba za mu dauki mataki a kai ba saboda idan talakawa suka suna daukan doka a hannunsu zai haifar da laluran tafi kuma wannan kamar yadda ya faru a yanzu a ga suka dauki doka a hannunsu aka zo aka samu suka ƙara zagi manzo Allah kamar da magana jiya kaga an kokarin a kare shi saboda an zage shi sai aka ƙara ja masa wani zagi kaga matsala ce mai zaman kansa akwai wata matsala ma da aka bayyana mana zu wai yanzu kiristoci sun yi mitin cewa za a dinga hakin din a bana ɗan facebook ɗin mutane musulmai ya kai hakin ɗinsa sai a zo a ci mutunci magana a wurin sai kawai su fita sai su log out idan suka log out ba za su ce rage manzo Allah mai abin kamar yadda shi wanda ke ba labari ya ce ma wai har ya faru ko a Bauchi ne ko ina wata yarinya kawo abin da aka zagi manzo Allah su aka zo gidansu an fara kone to kaga hauka ta ƙara tasowa kenan yanzu an gani a facebook an ga a profile din wani ya za an ce ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi misali a ya kamata a bincike ko don an sana hakim ya kamata a bincike ka faɗa kuma kaga za a yi ne za a dauki doka a hannu ta ga wani kuskure wani ba a san ma abin da ya faru ba kaga in wannan ya inganta ya tabbata wannan kaga abin da ya kamata mutane su sa lura da hankali a ciki wannan shine abin ahlus sunna jama'a kenan cewa abin da ta yi babban matsala wanda ta cincinci kisa amma su ma abin da suka yi ɗauka mataki akan ta su yi kuskure an fahimta yawa su yi kuskure ba sai abin da ya dace ba ya kamata su bari gwamnati ɗauki abin da ta ɗauka ba ita ce Allah zai tambaya ran tashar kiyama mun fahimta sai aka samu wasu kuma suke ganin su abin da suke yi daidai ne ta yi kuskure su ma sun yi daidai kuma za ka suna cewa da kuskuren su suka yi da kuskuren sai wane fi an fahimta to ga mu ahlus sunna jama'a asali dama me ba a kawar da kuskure da kuskure ba a warware sihiri ba a ne ba a kawar da bid'a da bid'a haka aqida mutum ahlus sunna jama'a kenan idan wani kuskure ya sa kawar da kuskuren shi to kakka zo kai ma kawar da kuskure kace ai bai kai nashi ba babu laifi a'a kai he ga hanya wanda ta dace mun fahimci wannan jama'a to sai kuma suna ɗayan nan abanan na gaba suna suka ga cewa abin da suka yi ba daidai bane amma suna kamantawa cewa wai ai mutane musulmai ba su zagi annabi Isa kaga su ne suka fada cikin wannan kuskure na me na ganin cewa suna son su neme su ne su nuna ma duniya cewa kima annabi Isa bai da kima wajen musulmai kenan kaga wannan hauka ce sannan na gaba suna irin su Dr. Gumi Dr. Ahmad Gumi shi wanda ke ganin wannan ƴan karamar matsala ce aka girmama kamar yadda ka san wani abu an zagi Allah an ci mutuncin Allah a cikin Alƙur'ani haka ya faɗi mun fahimci wannan to kaga wannan hadisa da ta faru dama sai an sami irin wannan matsaloli masu yawa mun fahimta saboda haka manzo Allah sallam ya gaya mata wannan maganar sai ta yi kuka saboda ya nuna mutu zai rasu kaga rashi na manzon sa ne ya fi rashi na kowa sannan ita ma za ta bi shi daga cikin iyalansa ita ce ta farko fa bakaitu ita ce dai kuka fa qala amma amatar zaina an takunina sayyidata bisa'i ahlil janna Allah ya ce mata to yanzu rada nabi da ya kara mata yace mata ba za ki so ba a ce kin zamo ke ce shugaban mata kan aljanna gaba daya mun fahimta aw nisa'il mu'minin wannan abana ne
nisa ahli janna ko kuma nisa almu'minin haka ruwayan haka hadisi ne shakrawi go yace tace fa zahittu lidhalika sai ne dariya sanadiyan haka rawahu al-bukhari fil manaqib babu alamatin nubuwa fil islam mun fahimci wannan saboda haka wannan shine abin da Imam Bukhari ya kawo mana akan cewa me Fatima ita ce farkon ta fara bin manzon sallan rasuwa yasa nan malai ce me wa ba'dahu Fatimatun bi nisfi am ita ta yi wata 6 da yawan su kwanaki ta rasu radiyallahu anha mun fahimta wannan shine qadiya ta wannan bar mu je wannan ina za mu yi abin وبعد 35 حضر بنيان بيت الله لما اندثر وبعد 35 حضر bayan shekara وبعد 35 معلش bayan shekara 35 sun zo mun fahimta 35 an kare shekara nawa kenan 10 ana bayan shekara 10 da aurensa da Khadija sun zo bunyana baitullahi lamma andaka saka maimaita ginin Ka'aba bayan ta rushe Ka'aba ta zo ta rushe gaba ɗaya tana rugurgujewa sai suka cewa to su jaddada gininta sabanta gininta to aka zo ana jaddada ginin ana gininta suka yi sabani ne yawa to a cikin wannan ginin ne shine suka gina ta bata kai asas foundation na Annabi Ibrahim ba wanda ya gina ba cikin fadin sa ba shine hadisi Aisha da ya tabbata hadisin da Imam Bukhari ya fitar da shi ma har yanzu a cikin sahihi yake cewa ad thabata fi sahih malamai suka ce ya kada tabbata fi sahih annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala ya Aisha yaki Aisha laula qaumuki hadithun ahaduhum yace batin mutanen ki suna sababbi ba qala ibnu zubair yace bi kufri ma'ana yake cewa batin yan wanki su abanan mutanen ki suna gab da kafirci ba ma'ana ba su dade tuba da kafirci ba lanaqattu ka'abata faj'altu laha babaini babun yadkhulu an-nasu wa babu yakhrujuna fa fa'alahu ibnu zubair na kuskure ce asas banin foundation ne babuka guda biyu kofa guda biyu ce ne mun fahimta yake cewa da na rushe Ka'aban in sanya mata kofofi guda biyu kofar da za dinga shiga da kofar da za dinga fita amma kama akwai ruwayan na wannan din in ban manta ba Allahu a'lam sai ba kuskure da gare to daga baya Abdullahi bin Zubair sai zo ya rushe ta ya gina ta akan wannan yanda manzon sai bayani لما تمكن عبد الله بن زبير وحكم الحجاز بناها على ما أشار إليه النبي صلى الله عليه وسلم فكانت على قواعد إبراهيم وجعل لها بابين يوم تغادني شيئا سي مغانا كجوا سي gina ta akan me qawaid an Ibrahim ana wannan abana an Ibrahim waja'ala laha baban sai sun ya mata kofofi guda biyu mun fahimta na'am sai malai ya ci gaba da cewa wa hakamuhu wa radu bima hakam sai suka yi abana wa hakamu suka sanya shi hukunci akan su wa radu bima hakam suka yarda abin da ya hukunci fi wad'i dhakal hajaril aswad fam cikin wajen sanya bakin dutse a wannan lokacin fam ismul ishara ne fam can lokacin ko can wurin da aka gina Ka'aba mun fahimta muta'in samma amin muta'in wanda ke mada'a ne samma a can ina sama kenan wajen malaikin uwansa amin kuma amintacce ne a wurin Allah to samma ismul ishara ne wanda sai kamar wai summa ne dan uwan summa ne ba dan uwan summa bane summa daban samma daban mun fahimta to abin da ya faru lokacin larabawa suka zo za su jaddada ginin Ka'aba an fara daga ta da aka zo wurin inda
za a sanya hadal aswad ya kai sabani ko ci kabila kana ganin cewa mu za mu daura shi a wurin wanda suna cewa mu muka za mu daura mu muka cancanta kowa akai sabani abun kuma ya haifar da me kowace kabila ta kasa barin ma wata ta dora daga baya sai suka ce to yanzu hukuncin da za a yi shi wanda ya fara shiga masallaci shi zai dora kuma ka riba wa ya riga zuwa masallaci wa fara shiga masallaci manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam suka ce to shikenan mun yarda hukuncin amintacce duna bi amin mun yarda amintacce shi kuma sai me ya shimfida mayafinsa sai ya dora wannan dutsen hadal aswad din a sama kansa sai ya ce ko su kabila ka zo ta kama gefen wannan mayafin su daga in ya kai inda za a bana shi sai dora da daga da hannun sai ya dora a wurin kaga ko ci ne kabila ta yi mai ta aiki suka yi tunani suka ji daɗi da ƙarfin tunaninsa yanzu dai ba za ce shi kaɗai ɗora ba za ce ƙabilu duka sun taimaka wajen ɗora duka hadar aswad mun fahimta shi ma daga cikin abin da manzon sallallahu alaihi wasallam larabawa wani ba su manta da shi ba har duniya ta nabi mun fahimta gane malamai ma suka ce har ma sun kusan yaƙi lamma wasalan bunyan mawdi'il hajar lokacin da wannan ginin ya kai matakin za a dora hajjul aswad ikhtalafu fi man yad'ahu fi makani sai suka sabani wa zai dora shi kan wurin sa wa ikhtasamu suka yi jayayya fi zalika kan haka hatta a'addu lil kitab har ma su fara shirya ma yaki da kanun su kawai Allahu akbar fa ashara alaihim abu umayya bin al-mughira sai abu umayya bin al-mughira ya masa ishara al-mahzumi المعروف بذات الراكب بأن يحكموا بينهم أول داخل المسجد للمسجد فكان صلى الله عليه وسلم أول داخل فقالوا هذا الأمين رضينا فأمر صلى الله عليه وسلم بثوب فأتي به فوضع الحجر فيه بيده ثم أمر سيد كل قبيلة بأن يأخذ بطرف من ثوب ثم قال ارفعوه جميعا ففعلوا حتى إذا قرب من موضعه وضعه بيده الشريف ثم بنى عليه شكرا wannan abin da malamai suka faɗi kenan akan shi kaga san wasu su yaki ma tsakanin su amma daga baya dai Allah ya taimake su aka sami matsaya guda daya kuma zaka hukunci da abin da kowa ya ji daɗi insha Allah sai mu tsaya saboda ya kai minti 40 ne